alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Don uwa barkanmu da sake kasancewa da a cikin bidiyo na mai albarka. Idan yau ne fara shigon ka muna roƙon ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all mun gode kai like. Insha Allah yau ma mun kawo muku ta hanyar da za ta baka damar samun kuɗi a wannan. Zan ajiye ma link ɗin a description na yanzu na hana Hausa ne to kai tsaye bari in shiga ɗauko. To application ɗin ka taɓa shi zai kai ka Chrome ɗin ka ne da za ka yi registration shi. To idan ka taɓa ka bar shi zai kai ka Play Store ne kai tsaye. To ni ina da application ɗin hidden taɓa open, kai kuma da baka da shi ka taɓa installing. Ni bari in taɓa open ɗin. To zai shigar da kai gune kamar haka. To ga ayyuka wato talle. Kai tsaye bari mu je mu fara register code. Ga yanda aka rubuta account daga sa inda aro nuna maka na yanzu ga abun nan tare in ka shiga. To ga wani alaman sayan ba sai ka taɓa wannan gu. Akwai email akan wanka zai nuna ma inda za ka zaɓa kwano kake so. Mama dai abu to ga shi kamar haka. To ga wani gu da aro zai nuna maka. To wannan gun kuma inda za ka je ka samu aikin da za ka yi ne ka biya ka cire kuɗinka lafiya. To idan ka taɓa kawai abun da kake bukata kai kasuwanci a kai zai kawo ka ne gu kamar haka ka taɓa wannan gu gashi zai nuna ma fiska kamar haka. To bayan gu da aka ɗan rubuta chat za mu nuna maka gu. Idan ka taɓa gu gashi aka aka gu kamar haka ka rubuta abin da za ka rubuta maka. To ga can wani gu alamar sanda ka taɓa gu. To idan ka taɓa gashi ya nuna ma successful ya tafi. To idan ya biyo ka yi ma magana za su iya baka aiki suna biyan ka kuma cikin application ɗin. To nan gun kuma wanda inda za ka samu aiki za ka cika musu abubuwan shari'in da suka baka ga su sunan kamar haka ya cika su. To ga komi in ka sa shi kenan za ka ga wani gu post art in ka taɓa gun shi kenan. Nan kuma message wanda kuka yi chatting da su ta nan za a ga message ɗin da suka dawo maka da shi. To gashi suna rubuta ma account ɗinka. In ka taɓa gu ga can wani get naira 100 a gu. Idan ka taɓa gu sai ka je ka wannan ɗin link ɗinka ga yanda suka rubuta kofi. To kaga wannan gu a gun link ɗinka yake wadda za ka je ka tura wa mutum ka gayyace shi su baka kuɗin kalami lafiya. To za ka taɓa wannan gu setting ɗin. To idan ka taɓa wannan gu kai tsaye zai kawo ka ga wani gu phone number setting bari yaro ya nuna maka. To wannan gun sai ka taɓa gu ga wani confirm phone number sai ka taɓa confirm phone number. To ga wani confirm by sim sai ka taɓa wannan ɗan koren rubutu bari yaro ya nuna maka gu. To sai ka taɓa wannan guri. To zai kawo ka ne inda za a turo ma wani sim ta cikin wayanka wato tun farko dama ka sa number waya. Mu bai bari mu rigista bane bari mu nuna muku. To gashi sun turo ni
yanzu gashi nan ta saman waya na yana kwafa. To gashi nan hana gama kwafa. To ba ko ina za ka taba bai ka taba verify code. To ga wani gu ta yana ma successful yayi, sai ka fita daga wannan gu. To sai ka taba wannan gu, gashi ya fitar da kai daga gu. Dan uwa akwai wani application Palmpay, zan ajiye muku link din shi a description. Kun tashi ku shiga ku yi registration, shi ma suna biya gaskiya sosai. Za su baka point 700, sai ka cika musu 300, sai ka cire naira 1000 ka. Duka ka gaggauta ka yi register su sabili da ana